wallahi ka huta rarara dauke da wakar sardaunan kan sha sarari lafiya saraki sai Allah kaino adashin Allah rabbana ya rika sardaunan kano muna taya murna gaskiya saraki sai Allah kaino adashin Allah rabbana ya rika sardaunan kano muna taya murna gaskiya saraki sai Allah kaino adashin Allah rabbana ya rika sardaunan kano muna taya murna gaskiya ilahu mai mulkin dukkanin wadanda ke mulki malam shekaru wanda shi ya iyo dushin kaino a akan tauki sai gaisuwa baba tintaki malam shekaru wa yi roko na Allah ka maishe ni dan zaki sai gaisuwa ai ta mama ci malam shekaru a bakin waka zan togo ni akan harkar gaskiya saraki sai Allah sayyidul bashari sai gaisuwa da ha annuri malam shekaru wa alihi ashabu mallam sayyidul bashari sai gaisuwa sunna cikin tsari malam shekaru da auliya Allah shirfa utazkar alkhairi sai gaisuwa dukan subhanu wari malam shekaru rabbana ka saka har ni har da shekaru sardauna gaba da saraki sai Allah kaji ko kai malam shekaru ce idan ruwa ne jinin kasa yan kano fa mun gane sai gaisuwa shekaru shi ne malam shekaru in ka so kira shi ga dangarki ya fi wani kowa ne sai gaisuwa mai amana ne malam shekaru al'umma ta kanawa murna muka fito mu ta ya ka gaba daya saraki sai Allah malam shekaru sai gani sai hange Allahu ne ya mamoyawa sai gaisuwa sha'anin ka dainawa malam shekaru jarimi waliyin gwamnana a taba azam ugawa sai gaisuwa ba su tankawa malam shekaru addu'ar mu kanawa Allah ya ja da ransar dauna gaba da saraki sai Allah sanne dai jariri ya zama uba ga jariri sai gaisuwa baba tun koyi malam shekaru domin kuwa ko yan wawa su kansu sun yi inkari sai gaisuwa tafiyar gada alkhairi malam shekaru sun buga sun barka da mu baba tun alfari sai gaisuwa dole sai hakuri malam shekaru ga ka tattane mallan ne imamu ranka ta kafa aji daya saraki sai shekaru kai jeji ne ka wuce amma kyaure sai gaisuwa ga wanda ya zari malam shekaru sausayin mai sara suka ilahu ya kare sai gaisuwa safiya da dare malam shekaru ga sarauta ga mulki duk ilahu ya tare sai gaisuwa kuma kiya ku daddare malam shekaru dan ko mallan ya zama kankan jahar Kano mu fahimta gaba da saraki sai Allah zana fasawa malam shekaru ma'ana sarki ado bayaran mu dan babba sai gaisuwa ta gaba da yi babba malam shekaru Allah ji kan mai babban daki mahaifiyar babba sai gaisuwa mu daina kukawa malam shekaru Allah kai rahama
yarwa abun mu gaba daya sai ki sai Allah akane kaino wani shan Allah shekaru rabbana ya riga sirdaunan kaino mu na da ya murna gaskiya daga nan naje unji o mai gida nan kai dashi dai gai su dubu ya uli dashi malam shekaru kuma gida a guri na baitin ka bani kyashi dai gai su dole ne dare rashi malam shekaru Aisha a gaira shi dai dai suwa mun yabo halin shi malam shekaru rabbana ya dado girma da daukaka uban sirkayya a gaskiya sai raki sai Allah akane kaino wani shan Allah malam shekaru rabbana ya riga sirdaunan kaino mu na da ya murna gaskiya audu mai kana garin malin yana cikin baiti dai dai suwa jagowar da wani malam shekaru kuji ina mai ga kamfani uban kanti dai dai su dadi mai sasu malam shekaru ka tafi da sarkin aiki jin dadin mota titi dai dai su dadi mai sasu malam shekaru audu mai kana garin malam ka kai dukun sardauna a gaskiya sai raki sai Allah akane kaino wani shan Allah malam shekaru rabbana ya riga sardaunan kaino mu na da ya murna gaskiya wakin sa dai dai su magana cikin Hausa malam shekaru dan koko a Kano gwamna su biyu aka zabe sa dai dai su dan kyan halin sa malam shekaru gashi ya zama sardauna a Kano muwawa sa dai dai su sanin sanin nisa malam shekaru dan a birnin Kano mu ba wanda aka ba sardauna gaba daya sai raki sai Allah akane da kuna tare da Dauda Adamu Abdullahi Kautu rarara dan neman karin bayani sai ka tuntuɓi lambar waya kamar haka 08035393810 a ci gaba da sauraro lafiya. Sama amfani malam shekaru ko Qur'ani wa ya ce haƙuri da amfani dai dai su magana daga rawani malam shekaru domin ga malam ne haƙurin sa yayi masa riba bai da sai raki sai Allah akane kaino wani shan Allah malam shekaru rabbana ya riga sirdaunan kaino mu na da ya murna gaskiya malam Ibrahim shekaru kai ne sirdaunan mu kana da kishin malam shekaru kuma zo mu taya ka da murnar rukun amanar mu dai dai suwa da kai da sarkin malam shekaru malam Ibrahim shekaru kuma gwarzan gwamnan mu dai dai suwa da rabbi yawa malam shekaru jina muke yi malam dakta wani akan harkar gaskiya sai raki sai Allah akane na gaishe shi dai dai suwa babu mai kishi malam shekaru sarki Ado da kun Abdullah mu gaishe shi dai dai suwa mun yabo halin shi malam shekaru hadari kai ne malfar duniya kirarin shi dai dai suwa ina wani bayan shi malam shekaru babu tilan ne in kai gaisuwa gare ka uban mu gaba daya sai raki sai Allah akane sike kana tuho dai dai suwa sai mu ce o malam shekaru kuma ka zama dan jimuna ka daren madan shaho dai dai
gaisuwa da ma uban shahu malam shekarun kuma ka musu nisa in ma da wanda zai je ho kai gaisuwa gasu oho tiho malam shekarun alakar kusanci dai addu'ar ka nuke nan baki da saraki sai Allah akane gaidowa da shan Allah malam shekarun rabbi da ya riga sirri da wannan kai don wina da ya murna gaskiya gaidowa da shan Allah sarki wa yake zubin taki dai gaisuwa ga dole uwar na malam shekarun sanin abin da yake kasa sai dai mamallakin sarki mamallakin sarki malam shekarun sanin kibiya mai watsa maza ko kace ga dangarki dai gaisuwa maska kasilan sarki malam shekarun jinjina na taho in ma jarumi gani sar dauna guda daya saraki sai Allah akane gaidowa da shan Allah malam shekarun rabbi da ya riga sirri da wannan kai don wina da ya murna gaskiya ka zama turan giwa kuma dole uwar na wayin tattaki malam shekarun kuma ka zama to zaki ne cikin da wasarki kai gaisuwa tarwatsa yan zaki malam shekarun kuma ka zama dodon makiya kai ta sasu mafarki kai gaisuwa da su batun waki malam shekarun dan kano addu'a muke ilahu da ya tare baki da saraki sai Allah akane gaidowa da shan Allah malam shekarun kara gaishe ka gaisuwa mun yaba halin ka malam shekarun garkuwar NGO kai ne uban mu mu duka gaisuwa kulli asalin tuka malam shekarun gurin ka zanzo ka kai ni gunsar dauna da kayin ka gaisuwa a cikin adalcin ka malam shekarun ga uban umma salama uba gurin sirkai ya gabata saraki sai Allah akane